Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake furucin magana, rera waƙa da sauran mu'amala da ake yi da murya ko kuma sauti a cikin al'umma. Alhamdulillahi, a wannan lokacin za mu kawo mana ci gaba daga inda muka tsaya, wato yadda muke nuna ainihin wasula da kuma yadda ake furta su da yadda ake gwama su yayin ƙirƙira ta waƙa ko kuma wajen rera waƙa, saboda su waɗannan wasula kyakkyawar fahimta su da iya sanin yadda za ka iya furta su ba wai furuci normal yadda muka saba ba. Shi ita waƙa ya kullum mun san cewar ana amfani da salo da sarrafa harshe, don haka shi kansa sautin da zaka ringa amfani da shi zaka iya amfani da wani salo na daban wanda zai kasance babu wanda yake amfani da irin wannan salon, saboda dama abu ne wanda ya danganci keɓanta, ya zamana kai aka sani da irin wannan salon na furuci ne ko salo ne na sauti wanda kake amfani da shi wajen rera waƙarka ko wajen furucin maganarka. Har kullum abin da nake faɗa shine, abin da nake son mutane a gane, shi salo daban yake da yadda zaka furta ainihin sauti da hanci. Ma'ana dan zaka yi salo, zaka iya yin salo da muryoyi kala-kala daban-daban kuma ba tare da ka sa hanci ba. Kullum ƙoƙarin da muke yi nake son mawaƙa su gane cewar saka hanci a cikin waƙa ba wai iyawa bane ko kuma gogewa ko zaƙi na murya. Wannan dakushe kai ne, ba za a san ainihin muryarka ba, sannan kuma ba za a gane ina ma ka dusa ba gaskiya. Sai dai kawai za dai a ji kana magana ko kuma kana waka, wataƙila ma waka za ta iya wani daɗi, za ta iya yin yadda ya kamata. So amma dai ba za dai a ce wannan you are professional ba, gaskiya ba za a kira ka ƙwararre ba. So alhamdulillah a yau ma za mu zo da wasali na gaba, wato a. Wancan karan mun yi magana akan wasalin a, wato a. Wasillan nan kamar yadda muka faɗa, ita a ɗin nan gashi kamar yadda na nuna a jadawali na ainihin shi kansa harshen. Wannan a gata, wato sauti ne ko kuma wasali ne da ake furta shi da tsakiyar harshe. Gashi wannan shine harshen, tsakiya harshe. To don haka za a ga wannan ya ɗan yi balance a harshen, ya sauka ƙasa ya yi balance. Sai ita kuma a gashi tsakiyar harshe gaba, ga harshe na ya ɗan tasa kaɗan ya zo tsakiya, bai hau sama ba, bai baje a ƙasa kamar yadda wajen furcin a ba. To kaga kenan misali, idan aka zo za a yi magana, akwai wanda zai kace a, ka gani gaba ɗaya baka bar sautin sound ɗin ya fito ta wannan ka ba, ko kuma kai kana son kai murya mai daɗi wai don ta yi zaƙi. Wannan ba haka bane gaskiya. Kamar yadda na nuna a can abubuwanmu na baya, kamar ka ɗauki balo za ka hura ne, ga baki ɗaya iska kake tatsowa take fitowa straight. To haka shi ma za mu hai kenan, normal voice, wato bass. So a hankali ana practicing za a san abin da nake nufi, za a gane, za ka gano ainihin iya muryarka da Allah ya baka. Hankali muna tafiya, za a ga abin kamar wasa-wasa. Za mu zo har gabar da mutum zai gane cewar wannan abin da muke magana a kai shine hanya ta nuna ƙwarewa da kuma gogewa da iyawa. Ba sai na kama suna ba, ba kuma sai na ba da misali da waƙa ba, amma duk wanda yake saurara zai gane abin da nake nufi. Kana sauraron waƙoƙi ta mutane daban-daban, especially mutanen Hausawa. Gaskiya muna da ƙarancin iya voicing, a waƙa. Saboda me? Banda copyright da kwaikwayon mutane da muka saba da shi,
sai kuma wai mu abin da muka ɗauka murya mai daɗi shine siririyar murya, mu ringa yin murya da hanci ko kuma muna wani noke ta, muna wani abu wanda zaka ji muryar in dai ka san yaya sauti yake gaskiya zaka san wannan ba ainihin voice ɗinsa ba kenan, ko kuma in ma voice ɗinsa kenan gaskiya yana amfani da hanci ko kuma yana hana iska ta fito straight ta maƙogwaransa. Muryarka mai faɗi ce ko mara faɗi ce, iya wacce Allah ya baka idan ka iya yadda ake tsayar da maƙogwaro ai voicing, wallahi sai ta fi maka daɗi akan ka kwaikwayi ta wani. Alhamdulillah. Ku ci gaba da kasancewa da ni a wannan tasha ta wata Easternash Voice Coach. Insha Allah ku sababbin mawaka da ma mawakanmu waɗanda suka yi shuhura dan akwai su gaskiya ba su iya voicing ba. Ba zan kama suna ba kuma kushe su nake ba. Ni burina ina son na gana wa ya zama ƙwararre ya iya. Ku bibiyi wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach. Ku tallata ta, ku ringa yaɗa ta. Ku gaya waɗanda ba su sani ba domin su sani. Ni sunana Ishaq Tasiu Nasidi wanda aka fi sani da suna Easternash, wanda yake ƙoƙarin nuna wa Hausawa especially mutanenmu yadda ake yin voicing. Kakkace sai ka kwaikwaye ni ma bai zama lallai na iya a wajenka ba. Kakkace za ka kwaikwayi wani, amma hanyoyi da dabarun da nake nunawa shi nake son ka kalla, ka ɗabbaƙa ka dinga yi, za ka ga abin da nake gaya maka. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.